assalamu alaikum. Mun gode da Malam Hassan da wannan abu ya muna da wannan rijiya. Allah ya buɗe Allah ya mishi dokaka, Allah ya buɗe mishi, Allah ya mishi albarka, abin da yake so Allah ya bashi. Barkaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare shi da sayar mashi. Barkaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, that's a brother using the water inshallah for his prayer. And this ummah here all are using this their prayer water inshallah for their prayer. And this is the kid here also using this wonderful project inshallah. May Allah really bless you. I don't have this wonderful project. May this be just part of this wonderful project today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.